ba nuna wata banda Fatima ba ba ce da kai wanda ya fi Fatima ba Allah ne wata yin gwajin da ke ba Allah ne taɓa mata kishiya ba Allah ne saukar da wayi ba sai ta ya ke tare azaba ba dan ke ba za mu shagata ba ba dan ke ba zan hakan da nai ba ba dan ke ba za san da mu ba ba dan ke ba za mu karu mu ba Allah bai so ba da ke ba annabi ma bai rayu ba da ke ba ba garin da ba za ba ki shi ba ba babun da ya zo shi ba da ke ba ke ce can ke ce ana mutula ke ce su ke ce cikar kamala ke ce mu ke ce cikar risala ke ce ni ka mai ado da Allah ba ba kenan Allah ko kabila annabi ma ke ke yi wa soyayya yawa da a cikin su ba ta buya mai alara bai ba ta magakiya Allah ke manzon sana da seke Allah ke azumi da hajji seke bauta ke duba batu da seke in dai ke in gane ki seke don furta ko za a bani kafi ya maula ciwa ya gaji karfi mai da hanyar duda ne da zafi ko wani da yau mun rike da murfi da ce ba a yi wa yabo a banza don a zo in an ji ba ba haza ko karfe ko na ya kunci banza ku majiya nan lahira da murza ko amfanin da bai buka da mama ba addini in ba ya wanda jalba ba wata hanya in ba ta ba da mama waye dai in ba da ma da mama wace yi wace ba masu wace ce ƙarar makauni girma wace ce ke san ta da girma waye kai ce tsohon da tura suna waye ba Allah bayan kiya dalila wa Allah ya ne babarilla wace ce kaunar ta tabu zalla wace ne cuta da kiyama wace ne sira saboda girma wace ta kuma ba hawa ba wace ne inuwa ta ajinan ma waye ce tofa da ma batuna ranar nan wa za ya toshe Allah bayan ke ya bayyana ta Allah ya dace ya tiri shiga tunilla Fatima ce a wajen hasirati ke dace injiniyan muhimmi ga tuba ya na mai amurati ke da sani ya mai ana mu faɗi yadda tallafin an hana ki baye komai ma tara wuce ta kore sanda ke haka tsara ce ta baye nurin la ke ce mutum mutarkar ya tsara sirrin zama da baiwa ya tsara kanta garin da tsara ya tsara sirrin zama da baiwa ya tsara ya mai rago da baiwa Fatima ni ita ce ta rasa fado Fatima ni ita ce ta kirkishe ni Fatima ni ita ce ta harhaɗa ni Fatima ni ita ce ta kammala ni ba na ji ba na gaji wasila ba dan ke ba ta yana gana Allah ke ce dai ya har bangaren ta hada Fatima zan Muhammadu Rasulullah ya tsara ta arzikin jimanci zindigi a ciki da matsiyaci madirci har ma da na talauci miskini har ma da masu yanci a kula to kar an ta da baya na ga akwai wasu masu furta karya kuma wallahi ya ce da su zuwa babu ba dan kan su sauke kaya kulkai kar ka sake mata da baya ka san ma ya tsaro manya ka sani turmi ne ban jagaya shi kwama yana ji da kaya ko harai na batulu dan kuyan kai ta siya da kuwanka in ka shigo gonar mu za mu taka kai sai ko mun ce ka kafa kanka yaro mori ba da lasa ko wani da kun san da rayuwarsa murai ne muka ba da fansa tun kalwa da mukan ta min nisa ka ta murai ba sa kare ba sun guru ba da mu saba ne ba zaki ba na gobe ne ba ba kiro ba kiro makiwaci ba tafiya dai to na fada ma ne dan sarki ta ta kalo da kai ba mai ja a cikin mutum da sai dai dindiki kuma ta yi ne mutum dai matar da ta dangana da mata ni wallahi da ke na samu gata in bomi ba tulu ba ni fata na gurgurin ce kanki na makanta ban daido balle na kansu kamji ba kunne balle su ce na ji harshe na ke da yake da lungi na rantse ba ma yin kike ji matar da uwar gida isarsa ga bai a taron mu karɓi fansa mu da masu yabo da ke da hausa
mai biyan bukata ta mai ba uwa ki ba wadanta ga waka kana na bukata sai ne ma jinin batuna masani dan kaje ta gano Allah ya ji ka da Muhammadu Rasula dan gara uji dan isa da kauna baba ba amfana shugabana ya maula yanzu na arzikina sai tina mai sauta ganina na zo ba zance na furta suna sai ɗauki ɗan dinka bukanci alarori ma ke su ta dace ya buga duba masu madarci yan rana ke ɗauki wani abinci sannan ba wani ne mata ba ku barci kun gaba min da ta karkaɗa kai sai yin abidin ba da kun da ba kai zamani ya wani da sai kai arbe karabo na so ta kara na yi ma gaba cikin biyayya wajen dokin dan gidan sanaya wajen shagon dabbari da koya mun tabir ulumu maganin mu da yake jabar sa tuna kan kayade ya magun mun bar maka da hange ya mai amfani ka wuce wa kirge motar katu wallahi na ji daɗi wata kyauta kai wanta ka nishadi maulana ya garkuwar mu fardi na duniya ji ka zama abuji yardacce a cikin zama da tsayawa adiri da bakin gabar suwawa masu isa kai ne kake sayarwa dorere a cikin sufar fitowa sannu ta billahi dan batuna baba ke ran botuwa da dauna su bi ta su tsaya imamu zanna na farko ku ya masu fita Allah alhaji mai gidan mu sarki dan tsara yau ku kuke da mulki an ce in kane da mulki domin ba wani wanda ya ku sarki maulana sanar askari imami na saba da kira ka masumi dan kai ma musamman rike makami dan Allah ni ma ka ban mukami mai zamanin mu ya zo almadi mun turzuza mu tunzo sun cuce mu sun bar mu nan da ganzo annabi ya kai albasa rasuli gargada ke garban mahalli sanye ba ko ba ni da dalili daga kan nabi na sako ba kulli na kulle in ba da faduma ba ba zan ce ko in ba da ke ba yanzuwa ta ba mabambaya ba ke na fi so ban san wani jine ba al'alawi ya maganin fitsara sai daga so aka daina yin tijara shan adam ya mabai ma bishara alfarmar mun kana da zara kai kuziri kogin yana da zurfi harshen dai aka ƙara sawa kaifi masu yabo ya ba wa zare abi kar ku biye wanda intimin da inji salawatin lasun ma'ar salamu za ku gaba da saukan gidanmu abba ba su ma na mu gabanmu zirgudi sarkin ka zalikinmu sallallawa da kiyawa tuna sallallawa da kiyawa tuna sallallawa da kiyawa tuna